muna jin jiki, muna dakuwa, muna shan kebul. Allah Alhaji. Ƙwarai da gaske. Shi bai nuna a fuskanka. To ai manta. In kana yawan salatin manzo Allah ne ba za ka samu ba. Duk Najeriya sun yafe Tinubu wallahi ba zai yafe ba. Allah Alhaji. Wallahi. To. Kai ina mai tabbatar maka wata kalma guda ɗaya. Akwai gwamnoni da shi kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu. In dai ƙuri'a ce wallahi ba zai koma ba. Ka je layi yanzu akwai layin da na nuna ma ka je kai tallan Tinubu wallahi sai an ba dukan tsiya. Wa ka zaɓa lokacin? Tinubu na zaɓa. Kuma Allah da sai ne shari'a da shi a lafiya. Ya kulu qawiyu ana da'if. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku abin tambaya ne kuma sai an tambaye ka abin da aka baka. Wallahi, Federal Government tana ba da kuɗi blood money. Ga kuɗin a rufe amma daga su sai 'ya'yansu sai kuma fir'aunoninsu. Duk gwamnan da ice ɗan jiharsa babu kuɗi. Allah ya gara mutanen sai. Kuɗi mai yawa. An yi sa za su ƙirƙiri yin kwalta sai ka ga kwaltar da za a yi ta a biliyan da ya yi ta biliyan 10. Me ya kawo wannan canji bati daga APC zuwa NDC? APC annoba ce a Najeriya. Menene yasa daga ADC din kuma koma NDC? To ai rikicewa ta akwai gwamnan da a Najeriya nan ɗansa aka kama a ƙasar China da naira da dala miliyan 6. Dala miliyan 6 a ina isamu sai ga ɗan gwamna a shekara 2 ya zama multi-billionaire. A ina ake wannan banda Najeriya. Saboda haka wannan dalilai yasa da bari APC mutanen Najeriya gaba ɗaya ina ba su shawara kar su zaɓi Tinubu. Mutanen Kano ku duba cancanta da ƙasa da jihar Kano ku zaɓa amma da suke kai gaskiya ku rabu da su su koma gidajensu su zauna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan shirin namu na ra'ayi na podcast wanda muke kawo muku duk ranar Laraba, muke rekodin ranar Litinin. Sannan ku da zuwa. Muna tare da babban bako Alhaji Habibu wanda ya saba taka rawar siyasa, masani ne harkar siyasar Kano State, once an advisor to the Deputy Governor of Kano State. Barka da zuwa ra'ayi na podcast. A yau za mu kawo muku zantuttuka da za mu tattauna akan tafiyar siyasarmu da ke gabatarwa na 2027. Kuma za ku ji daga bakin honorable da kanshi, honorable Habibu Badawa. Ina kwana, ina gajiya. Assalamu alaikum. Yadda muka sani, so za mu yi mu fara da sanin wane ne honorable Habibu. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sunana Habibu Muhammad Ahmad wanda aka fi sani da Habibu Badawa, kuma ni ba mashawarci bane ga Deputy Governor, babban mai taimaka ne, senior special assistant ne ni na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a karo na farko na mulkinsa da karo na biyu a ƙarƙashin ma'aikatar matasa da ci gaban matasa na jihar Kano. Barka da zuwa. Wannan in-depth introduction kenan na honorable Habibu Muhammad. Honorable, kun kasance yan APC a da kuma yanzu yan NDC, haka ne? Haka ne. Me ya kawo wannan canji party daga APC zuwa NDC? To, ka san in ka ji an ce wanda ka ji ya ce ta yi mara kyau to shi kaɗai yake mora. Haka ne? Ƙwarai kuwa. Amma mu kullum faɗanmu ya za a yi talaka ya lumfashi ya huta, talaka ya zama ƙuri'an nan tasa da zaɓe a kalle shi domin guminsa ne, kuma talaka da ake cewa bawan Allah ne, shi ma mai mulkin bawan Allah ne. To amma shi Allah tabaraka wa ta'ala ya yi halittarsa ya gama, kawai zartarwa yake yi, akwai babba akwai ƙarami akwai tsaka-tsakiya.
To amma yanzu a Najeriya, siyasar Najeriya mai ƙarfi ne yake ci daga hannun rarrauna. Ya kulul qawiyu an dha'if, ma'ana mai ƙarfi ne yake ci da rarrauna. To rarraunan nan shine talaka. Zai zauna ya kwashe awanni a rana, in ya gaje je gindin bishiya ya zauna layinsa ya zo ya dangwala ƙuri'a. Kuma shi son ƙasa na kowane addini, in ba ka son ƙasarka ba kama da imani. Hubbul watani min al-iman. Shi son ƙasa yana daga imani. Domin ka fito ta ƙasar ka ji ana zagin ƙasar ka sai ka ji kamar kai kuka. To amma ƙasar taka shugabannin naka kuka suke saka. To kaga duka biyu kenan. In ka fita an zagi ƙasar ka ji ciwo har zuciyarka ta nemi ta fashi. Amma da ka dawo kuma 'yan ƙasa su suke sa zuciyar taka ta fashi. Abin da nake nufi ga mai hankali ya sani, kuma Allah zai tambaye shi. Kuma akwai kwanciyar kabari. Mu da gaske muke, kuma halin da yake na jikina na wani yanda nake, ba na tsoro in tashi a gaban Allah a siyasata. Tunda ni bashi zan je in ciwo ma in zo in nuna gwamnati ce ta bani na bayar don a zauna lafiya. A lokacin ku ko rigima ka ji na shiga, to magana ce na ranto na kasa biya, ka bayar in je in taimaka wa mutane. To lillahi wa rasuli, talakan Najeriya yana cikin haƙulai, ma'ana yana cikin matsi. To shugabanni su ji tsoron Allah, su taimaka wa al'umma. Shi yasa kusan kwanakin ba za ka gani a social media ina ta magana, musamman a Facebook, wanda na yi amfani da office ɗina na matsayina na zonal vice president na matasa northwest, that is arewanmu maso yamma. Tunda ni ne zonal coordinator na matasa, ma'ana zonal vice president na Nigerian Youth Organization under Federal Ministry of Youth Development, ma'ana ƙarƙashin ma'aikatar cigaban matasa na ƙasa, amma ɓangaren arewa maso yamma. Abin ya nemi ciwo, shi sa muka fito. Muna da namu wanda muke so, to amma wanda muke son nan shin yana son talaka? Idan ba mai son talaka ba ne, sai ka ce a zo a zaɓe shi, sai Allah ya tambaye ka, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku abin tambaya ne, kuma sai an tambaye ka abin da aka baka kiwo. Wallahi kana shiga kabari, wallahi sai an ma tambayoyin nan na farko na dole, na tabbatar da waye kai tukunna, me addinin ka, waye da sauransu, sannan ka tafi madakata ranar alkiyama kuma a tsaye da kai. Kuma sai ka kirga abin da kai. Na karɓo biliyan 100, na ware biliyan 60 na ba ɗana ya je ya kasuwanci. Akwai gwamnan da a Najeriya nan ɗansa aka kama a ƙasar China da dala miliyan 6. Interpol. Muna nan duk muna rubutu. Miliyan 6. Dala miliyan 6. Ɗan gwamna a jaka ita fi da su ga su nan. Aka dawo da kes ɗin EFCC Najeriya. A China. Daga China, tunda muna da Interpol a can. So kaga wanda gwamnan nan da shi da ɗan nasa kafin su ci zaɓe ba su da 500,000 da za su iya kyauta da ita. A kamar yana rubuta. Ƙwarai da gaske. A Najeriya nan. Ba su da 500,000. Wanda zai iya kyauta da ita. Amma ya je ya sai gida na biliyan. Yana nan ya farfashe shi zai yi aure. Kuma duk a gabanmu ake yi, kuma mun san me ake yi, kuma muna nan muna tattara takardu. A ina isa mu? Kana ma'aikacin gwamnati kana ɗaukar 75,000, ko ba shi ba ne? To ana za ka sa har ka tsufa, za ga kana ɗaga tuta kana zanga-zanga ba a baka fanshin ka da gratuity ba. Shekara 35. So a wannan shekara 35 ɗin ba za ka samu kuɗin da za ka gina gida ɗaki 4 ba. Naira 75,000, yanzu buhun shinkafa ba 56,000 ba ne? Matanka 4,
bahaushe, wani matansa 3 wani 2, sai ga ɗan gwamna a shekara 2 ya zama multibiloniya. Ai kamata zama mu rubuta shawarwari tunda mun tabbatar a shekara 3 ina za a samu wannan kuɗin, tunda ba mashin gare shi na bugawa ba, a tatse shi ya koma da, ai za a fara fitowa. Talaka yana kallo, da zarar talaka ya fushi wallahi wannan magana da nake ma za ta tabbata, za su yi dango, talaka zai fito. A ina ya samu wannan kuɗin? A aiki ka bashi ya yi aikin miliyan 3 ka bashi biliyan 10? A ina ake wannan banda Najeriya? Saboda haka wannan dalilai yasa na bar APC na gudu na batta tun kafin wani ma nawa babba a gwamnati ya batta, ni na batta saboda ba zan je nemi shawarar su ba, na san haka da ne jihadi ne. Wallahi malam, APC annoba ce a Najeriya. To yasa na batta. Lokacin da na yi rajista da ADC ina jin ni ne nan mutum 170 da wani abu, the whole nation, ma'ana gaba ɗaya Najeriya, ni ne na 100 da wani abu. Kaga ba mu da yawa kafin ta zama miliyan. A Kano ma daga shiga Kwankwaso wajen mutum miliyan 4-5 aka samu. To kuma Kwankwaso ya zo ya tafi ADC da shi da Dr. His Excellency Dr. Nasir Yusuf Gawuna na bisu muka tafi. Binsu da na yi NDC na hango abubuwa wanda in Allah ya ba da nasara, wannan maganganun da muke muna gaya musu ba za mu ji tsoronsu ba, domin in ba mu faɗa ba Allah zai kama mu. Tun in ka ga abin ƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka kau da shi da hannunka, ko ka kau da shi da kafarka, ko ka bar gurin. Wa zalika adhaful iman, wannan wani yanki ne na cikin imaninka. Saboda haka za mu ba da shawarwari, kuma ni kira kullum ina yi, idan gwaninka dan gwaninka ne amma fa ba zai iya ci maka zaɓe ba, to kar ka saka shi, amma a bashi duk wata dama a gwamnati. Ka ɗauko wanda ba gwanin naka ba, in dai a jam'iyyar ka yake, ka bashi takara ya ci zaɓe. Gaskiya. To Alhaji, wannan dai a dunkule kenan abin da ya sa kuka bar APC kenan kuka koma NDC ne. Kun fara kuwa ADC a da kafin kuka ƙara koma NDC. Shi kuma akan maganar siyasa still, menene yasa daga ADC din kuka koma NDC? To ai rikicewa ta yi, kuma ita gwamnati ba gwamnatin Allah ba ce, gwamnati ce ta san kai. Ma'ana ni nake da alƙali, ni nake da ɗan sanda, ni nake da duk wani security agencies. Tunda ba tsoron Allah, abinda na gaya wa director na security agency na kowane nahiya a Najeriya, wallahi sai yayi. Kaga interest ne, Najeriya ƙasa ce ta interest. Domin kana alƙalin alƙalai sai kai shawara da ministan shari'a. Ni fa na naɗa ministan shari'a. To ya za in naɗa ministan shari'a bai min abin da nake so ba? Shin zuciyata ne kyau ce? A zuciyata mara kyau ce? Yanda nake fa haka zan saka wannan yayi yanda nake so. Saboda Najeriya hanya ta ɗauko ta durƙushewa, wal iyazu billah. Kuma Allah da sai dai sun su durƙushe. Tunda za mu kai gacin da in Allah ya yarda, kai ina mai tabbatar maka wata kalma guda ɗaya, akwai gwamnoni da shi kansa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu, in dai ƙuri'a ce wallahi ba zai koma ba. Ƙuri'a zai samu ƙuri'a na shugabannin jam'iyyarsu ta APC, zai samu ƙuri'arsa na ministocinsa da mutanensu. Tunda yanzu ni kaga ba ni da minista, ba ni da kowa a federal government, ni ɗan Najeriya ne sai Allah. Idan na tafi gu sai kaga ɗan yaron minista wani an bashi mota, an bashi kwangila, amma ni ɗan siyasa ne wanda zan iya kayar da kai, amma ba ruwansu da ni. To shi yasa muka koma gefe ɗin, muke ta ƙulle-ƙulle. Yanzu ba campaign sai sun ga dama sun sa rana ba, to mu ai mun fara. Kun fara ta yanzu. Underground kenan, shine a ƙarƙashin ƙasa. Ka je layi, yanzu akwai layin da na nuna man, ka je kai tallan Tinubu wallahi sai amma dukan tsiya. Allah Alhaji. Wallahi. To. Kuma a unguwata akwai layin da 2023 ma, yi ne 2023. Akwai akwati
kofar gidan Hausawa ne, Hausawa na gidi, unguwa ta taba Hausawa, amma Peter Obi ne ya ci. Allah wallahi wannan akwatin 2023 Obi, Peter Obi, wanda ni ban zaɓe shi ba a wancan lokacin. Wa ka zaɓa lokacin? Tinubu na zaɓa. Kuma Allah da sai ne shari'a da shi a lahira. Tofa. Saboda ƙuri'a ta ce, dama ta ce na samar. In Allah ya tsaye da shi wallahi al'azimu ni sai ne shari'a. Duk Najeriya sun yafe Tinubu wallahi ni ba zan yafe mar ba. To Alhaji a magana yana kan yanda aka yi abin da ya sa kuka koma NDC kenan. Wannan shine dalilin muka tafi ADC muka fada kuma NDC saboda illar da aka yi mata. An mata illa. Za a yi ta ja sai a ƙarshe an rufe kai ɗan takara sai ka ji an ce an rusa. Saboda shi kadai yake so dole sai an zaɓe shi da yake ƙasar babansa ce. To Alhajin Allah ya haƙuri a wuce haka. Magana ce ai ba ƙasarsa ba ce. Gaskiya ne. Ta wuce. Yawwa Alhaji sannan kuma mun gama da maganan yanda aka yi kuka ta defect na har kuka koma NDC. Mu kuma kasan matasa ne wanda muke dan kallo muna dan wani lokaci kasan mu muke dan mu tantance wasu abubuwan kuma matasa a confused at the time balle yanzu yanayin da ƙasa take ciki a wannan lokaci sai muke son mu sani kuma Alhaji tambayar mu ta gaba shine wannan kwankwasiyan da kuka koma ko kuma in ce da Gawuna ya koma don na san cewa kuna tare da Nasiru Gawuna sosai da sosai ina ga ma kusan 'yan gida ne ɗaya ne ku a wata majiyan da na samu wani source ɗin information na san cewa ku da Gawuna family ne ku to Gawuna kuma ya koma ya yi majin da Kwankwaso shin da can wannan rivalry ɗin na menene sannan kuma yanzu da aka haɗe shi ma kuma wannan haɗewan na menene na siyasa ne koko na kyautawa al'umma ne. To yadda ka ji wannan wani labari ne daban. His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan siyasa ne. Hasali ma ni na riga shi shiga siyasa. Tunda shi bature ne ɗan boko da kuma ilimin addini. Amma a boko ya fi girma. Ni kuma ɗan siyasa ne. Sosai babba ma. Domin na daɗe. Labarin da kake wannan wani abu ne amma ina mai tabbatar maka sanin Gawuna aƙidarsa, halayyarsa, rashin ƙyamarsa. To shi yasa da suka tafi NDC din ni ina ADC sai na bi su. Dan da ya zaman sa APC wallahi na bashi. Ƙwarai kuwa sai dai inda zan taimake shi in shi ne zai takarar gwamna ko kuma wani ofis wanda zai taimaki al'umma zan zaɓe shi. To kuma yanzu gashi ya dawo inda ni din na bi shi ma ya bi kuma babu zancen wani abu na ko kyama a rayuwarsa shi yasa na tabbatar in ya samu wani guri zai gyara domin idan ka daga kai ka duba duk Najeriya ba wanda ya samu ƙuri'ar da Gawuna ya samu a gwamnoni duk Najeriya 896,705 that is 896,705 vote that was casted wanda aka zo aka zuba mar ya ci zaɓe amma ba a bashi minista ba farko ba aka ce tafi BUK governing council chairman na biyu aka zo aka ce tafi mortgage bank aka hada shi da yan boko su sha kofi a yi mitin ya sa musu hannu su zara kuɗin mutane suna ganin mortgage bank na gine-ginen nan harkar kuɗi ce wallahi boko ne kawai sun hada da yan boko sai daga ƙarshe da suka san waye Nasiru Gawuna shi shugaban ƙasar ya gaya Ganduje lallai ya yi maza kada ya dai bashi ya tafi ta jam'iyya ya zo za a yi mara minista jiya kenan za mu yi minista shekara 4 ba ku yi mara ba yana zaune wanda ya kawo maka ƙuri'a APC ba ta alfahari da kowa a ƙuri'a da aka dangwala irin ta Gawuna kai yanzu ma fa roƙon Allah suke yi su yan APC din tunda muna da wannan labarin muna kuma gani kuma mun je ma mun gano an aje malamai ana ta addu'a kar Allah ya sa Gawuna ya samu takarar gwamna
saboda shi ne barazanarsu. Ko bai samu ba inda za su alfarman manzo Allah, saboda Allah tabaraka wa ta'ala yana magana zalunci kada ku yi shi, na haramta shi tsakaninku kar ku yi. Aba malam, ga ina ga ma wani dan gwamna a Najeriya nan na ga maka yanzu ya fi karfin biliyan 100. Ai na samu short screen yayi a waya sai tura budurwarsa wai dan ta gani ta so shi, saboda yanzu mai kuɗi ne shi. Kuɗin waye? Kuɗin mu ne na Najeriya. Kuma suna ji na. Kuma an taba ni wallahi zan dauko takardun. Ba da gangan nake ba. Wallahi yanda nake sa ina son tsaya a gaban Allah. I'm okay. In kai can kana zargi na ni wani abu ne, kana zargi na ni waye, kana zargi na waye, kai can da Allah. Amma ni yanda nake da zuciyar nan ta ina son tashi a gaban Ubangiji. 100% wallahi. I'm clean. Alhamdulillah. Wallahi da gaske nake siyasa. Inna Allah huwa ar-razzaqu zu quwwatil matin. Allah shine mai azarta mutum ba siyasa ba. Amma kai kana jiran ka zama gwamna, ka ebi kuɗi, talaucin ka ya fita, ka fi ƙarfin kowa. A kyale ka ba ka yi sau biyu, shine 8. To bilal zai sai an zo ana karo da kai a kasuwa, ko ana karo da kai a airport, tikiti ka je ka sami irin na talaka, za ka hau jirgi na fasinja ba kai saka cata ba. Kuma ba za ka shekara 50 ba cikin wannan daular, sai ka koma gidan jiya in ma an barka baka tafi lahira ba. Saboda haka wannan su ne dalilai ni da tuni na batta, saboda duk inda na je na nemi shawara shine hanya mafi kyau kawai da na batta, saboda wayannan dalilan. Wa zan samu a matsayina na shekara 60 a duniya ka zo ka ban shawara, wace shawara za ka bani? Ana san abu mai kyau, na san mara kyau, sai dai in aikata da gangan. Saboda haka siyasa muke yi, kuma ni wallahi na so a ce shine dan takarar gwamna a jihar Kano a jam'iyyar NDC din. Shi Nasiru Gawuna. Shi Nasiru Gawuna. Dalili shine barazanar Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano. To me yasa ba a bashi takara ba? Me yasa? To wannan wani abu ne na tsarin shi Kwankwaso. Mu dai mun girmama shi a matsayinsa na babba a Najeriya, kuma babba a Arewa, kuma jagora ne. Amma in zaɓe yake so a ci kai tsaye Gawuna. To kun yarda da cewa shi jagora ne. To lokacin nan a da menene ya sauye da yanzu? Ai har gobe jagora ne. Ba wani abu da isauya. Sai dai ya kafa a gudu a kyale shi, ko ya kafa a tafi a rabu da shi. Haka Allah ya yi shi. Amma in zaɓe yake so a ci a jihar Kano, Gawuna shine dodonsu. To me yasa ba ku bashi wannan shawaran ba? Kuna jam'iyya. Gashi anan ma ina faɗa. Sun ji, tunda ba ka je ka same su ka ce kaza, ai kai ka isa ka zo ka gaya wannan magana. Amma mutanen jihar Kano da 'yan kasuwa da masu kuɗi da manoma da sarakuna wallahi sun san cewar in aka ba wa Gawuna takarar gwamnan Kano, wallahi 12 na rana duk akwatin da ka leƙa sai kaga ya wuce su. To kaga kawai announcement za a yi ya zama governor elect. Alhaji, kamar yadda muke ta tattaunawa akan siyasar Kano da siyasar ƙasa gabaki ɗaya, mu mun san cewa talakawa suke shugabanci, su suke zaɓen wanda zai zama shugaba. Kuma a matsayinka na babban ɗan siyasa kuma babanmu, so muke ka ba matasa shawara akan wannan zaben da ke zuwa 2027. Ya kamata mu tafiyar da lamarinmu, duk da dai ba ma son tashi hankali, so muke a samu smooth and credible election come 2027. Wani mataki kuke ɗauka na ilmantar da yara akan wannan zaɓe, yadda za a janye daga faɗar daba? Gashi nan kwanaki can zaben da aka yi na wanda ya wuce, Dawakin Kudu da Warawa, mun samu matsala, 'yan daba, an samu matasa da yawa suna mutuwa. Akan maganan Kwankwaso da Ganduje an samu wayannan issues din. Akan maganan zaben su Abba Kabir Yusuf da su Gawunan nan, matasa sun rasa rayukansu. Gashi kuma wani yana gabatowa wannan kalar tsakanin Kano dai akwai na Abdulsalam, Comrade Abdulsalam, da kuma
Abba Kabir Yusuf da sauran kuma 'yan siyasa, wani shawara kuke son ku ba matasa akan wannan rigimar daban da kuma haɗewan kai, ganin cewa ga gawunan nan da aka yi rigima a da a kansa, shi da Kwankwason nan sun dawo sun haɗe a guri ɗaya. To siyasa yanda ake cewa there's no permanent friend, no permanent enemy. Shin kuna ganar da matasa akan wannan tafiyar? To alhamdulillah, na farko kamar yadda ka ce wace shawara za a ba matasa. Na fara gaya maka akwai wani peji nawa a Facebook inda na dan wallafa wani izina da wa'azi na cewar a duba wanda ya cancanta a zaɓa. A shi ne na gaya maka magana ai shige ta yi guda biyu. Idan gwani na ba zai iya ba to ɗauko gwaninka mu sa shi a gaba. To sadaka kira ni da nake da matasa su tsaya su jajirce, wanda suka zaɓa ai sun ga me yi, sun ga kuma me yake yi, in ya cancanta a je a zaɓe shi, in bai cancanta ba a ajiye shi a ɗauko wani. Jarrabawa ce ai, demokaradiyyar kenan. Ya yi ba shi kenan sake tura shi, in bai maka baka jefar da shi ka ɗauko wani. In shawara ta kenan akan matasa su tsaya su duba waye a zuciyarka ka gamsu tunda bai taɓa yi ba, imar fatan alheri da kuma zato na alheri cewa zai iya, sai ka je ka samar ƙuri'a, zuciyarka Allah zai aiki da ita. Shi ma mummuna ne ka zaɓo shi shekara 4 ce, inda tsawon rai kamar wata 4 ne ko kwana 4 za ta wuce. Wannan ni shine shawara ta. Zancen faɗan daba ko faɗan siyasa shugabannin su suke sawa. Na gaya maka sun siye alƙalai, sun siye duk wata jami'an tsaro. Dalili na anan na gaya maka a matsayina na shugaban ƙasa, na yi ministan tsaro, na yi shugaban 'yan sanda, na yi kowa. Saboda haka dole fa abin da nake so shi za a yi. Idan kaga an yi barna sai ka ce an saki su wani da su wani, to su wannan yara ne na gwamnati. Kaga babu doka. Kai gashi ma'aikacin kotu ko kai ɗan sanda kana son ka yi, amma an fi ƙarfinka. Za ka rubuta ga abin da yi da komai ka kai kotu, sai a rubuta takarda ko a kira alƙalin a ce yaran nan da su wani da Allah ba da su beli. Haka ake yi. Amma Alhaji, ganin cewa ku kun ma APC nan kamfen a da, yanzu kuma kun zo kuna faɗan. Ta rashin sanin ta ne, ashe da ke gaya maka ka zaɓi mutum wanda baka san shi ba, ma'ana wanda bai taɓa yin mulki ba. Ai ita ce last tenure ina da muka yi lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya iya ƙoƙarinsa. Duk da yanzu kuɗi da Abba yake karɓa misali a nan jihar Kano, na shekara 1 ya fi na shekara 4 Ganduje. Alhaji. Ƙwarai da gaske. Me yasa ka faɗa haka? Kai ya ma fi na shekara 1 Abba ya fi na Abba ya fi na Ganduje shekara 8. Ƙwarai kuwa. Alhaji. Tunda ni dai ina gwamnatin ai. Ya kuka san haka? Ni kuma ina gwamnatin. Ina gani domin ina ka duk mutum da ya shiga gwamnati kowane irin mukami aka yi mai, akwai wani department REPA, Research Evaluation and Political Affairs. Mu nawa ne a gurin na sani, nawa yake biyan mu na sani, ma'aikatan gwamnati nawa ne na sani, nawa ake biyan su na sani, kuma bai taɓa karɓar sama da biliyan 19-20 ba. Amma a kanan an karɓi biliyan 100 a wata ɗaya. Grand an karɓi biliyan 200, an karɓi biliyan 75. To ka gaya mu. To ba gashi ina ga kuɗaɗen nan ne da aka sassamu, shi yasa muke ganin ake. Ai wannan kuɗin bari ka ji, ai wannan kuɗi na rara da aka ce an janye na tallafin man fetur. Gada za mu je mu ci ko mu jingina a Legas muke, za mu je mu saka shimfiɗa mu kwana ƙarƙashin gada. Kano ƙasa ce mayalwaciya da ta isa kowa iji daɗinta. Wannan kuɗin abin da ake nufi da su. Abba Kabir Yusuf in ya karɓi wannan kuɗin na rara, ya sanya za a iya je ya siyo shinkafa. In 50,000 shi ya siyo ta, in ya zo sai ya bada ita 35,000. Shi ne fa taimako ba. Ga kuɗin a rufe, amma daga su sai 'ya'yansu sai kuma fir'aunoninsu. Idan ya siyo ta, ma'aikatan gwamnati sai ce kowa buhu 2
70,000. Idan ni kuɗi na guda buhu ɗaya zai iya siya, sai in karɓi na makwabci na, sai in haɗa, sai in je siyo mana buhu biyu in bashi ɗaya ba a ƙaru ba. Shi ne fa manufar wannan janye tallafin, amma fa su aka tura a tallafin, da aka janye shi daga gwamnatin sai aka tura aljihun gwamnoni. Duk gwamnan da ice jiharsa babu kuɗi, Allah ya yaudara mutanensa yake. To wannan kuɗin ne je ya siyo kaya ne ya karyar da su. Ka ce to ai in haka ne federal government din tana rabon kuɗin kenan, ana ba da subsidy kenan. Federal government tana ba da kuɗi blood money, kuɗi mai yawa. An shi sa za su kirkiri yin kwalta, sai kaga kwaltar da za a yi ta a biliyan ɗaya an yi ta biliyan 10. Haka ne? Kwarai ko da hankalin mu fa. Mu fa 'yan Kano ne. Wanda wani ma shugaban a ƙauye aka haife shi, amma mu cikin birni aka haife mu, Nasarawa. To idan haka ne ai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya duba mana kenan, tunda ya dan kawo kuɗi an ba da grant, wannan subsidy da ake magana an ɗauko kuɗaɗen an babba gwamnati. Akwai kwamiti da ita federal government ta turo ta ce gwamna kowa ya zo yi. Ko ka manta irin ayyukan da yi a Lagos? Ko baka je Lagos bane a shekarar sa? Anan aka haifan. To ka je Lagos din kuma yanzu ka daɗa kallanta. Ka ga abubuwa da iyayyanke na arewa da ya kai can, ko na Najeriya ya kai can. Ka dubi titunan da na can, billions na kuɗi na naira. Kuma yanzu a zo a ce kuma zaɓarsa. Ko ka taɓa ganin wanda shugaba ne kamar misali Inspector General of Police, bai rabe ne. Director SS bai rabe ne. Immigration, Oga Controller bai rabe ne. Custom bai rabe. Shari'a bai rabe. Duk wani mukami da ka sani a Najeriya bai rabe ne. Bafulatani bai iya ba, Bahaushe bai iya ba, Kanuri bai iya ba, Kutumba ba su iya ba, Malla ba su iya ba, sai bai rabe. Shi ma lokacin Baba Buhari an sa Hausawan mu a strategy. Baba Buhari a arewa mutum 18 ne gaba ɗaya. Rabawa yi. In ya ɗauko mutum 2 a Katsina, ya ɗauko mutum 3 a nan, zai ɗauko mutum 4 a Lagos, sai ya zuba. To amma Alhaji gashi na a garin Kano muna gani ko ina da ko ina ana mana titina, ana gyaran gari, a sa mana. Ana kankara titi ana yi. Ga Larabar Abasawa nan Hotoro. Ana drainage. Ina zuwa ga nan Hotoro. Wannan titin na nan Matrix wanda ya tafi Laraba, shi kaɗai in an yi mai yawa dalilin yin sai ya shiga aljanna. Duk wannan da ake yanzu. Ya mana, ai can ne inda al'umma take, nan cikin birni ba su bane masu manyan motoci. Minti ɗaya an shi mota ka shiga gida. An yi drainage, ruwa da ya faɗo ya gudu. Ai a GRA ake. Ga titi da yanzu na gaya maka. Ka shiga gashi nan. Kana nufi wannan titina ayyukan da ake. Laraba ba sa nan minti 10 za ka je daga nan Hotoro bypass. Amma yanzu in ka tafi sai kai minti 35 ko 40. Saboda ba hanya. A wannan karamu da wannan titi aikin da ake. Aiki ne na ɗiban kuɗi na gwamnati, na talakawan jihar Kano. Yanzu wannan gyaran da ake. Duk aikin da ake kawai na ɗiban kuɗi ne malam. Kano muna da matsalan kwata, gashi nan ana ta kwatoci. A GRA ba? Ahmadu Bello way, Murtala Muhammad way, Bonfire Road, Ibrahim Taye Road, State Road, duk wannan. Duk aiki ne na ayyabi kuɗinmu. Ga nan aje Laraba ba sa yi titi. Ko aje nan Ungogo a yi musu titi. In ka je ɗan Garo ma fasa mata mota. Wannan titunan da kake magana da wannan ayyukan da ake yi, ina ga aitin lokacin ana tare da Kwankwason da ake wayannan project din. Ka ga ma'ana cewa da jagora, da sa hannun jagora aka fara wannan harkoki kuma. Jagora gwamna ne? To ai misali yana ba da shawara, ana yi. Shawara ibayar ai. Yanzu na baka shawara lalle ne ka ɗauka? Dan kana yaro na baka shawara ka tafi na tafi, lalle ne ka ɗauka? Na san zuciyarka. Kamar wannan maganar. Cikiyanci ne kurum. Ina za a zo a yi ne a ce ka gani don ya iba. Amma dai za mu tsaya da su ranar gobe alkiyama. Wallahi al'azim. To yanzu Alhaji menene sakonka na ƙarshe a wannan taron namu? Zan so dai ka ƙara magana, ban san dai zuciyarka ba, menene sakonka na ƙarshe? Ni sakona na ƙarshe mutanen Najeriya gaba ɗaya ina ba su shawara kar su zaɓi Tinubu. Kuma
yanzu baka ce mutanen jihar Kano kar su zaɓi Abba Kabiru Yusuf. Shawara ta kenan, ra'ayina ne yayi. Kar su zaɓi ko ɗaya cikin biyun nan. Sewa. Tunda kowa an ga halin kowa. Idan me zan ce kowa, ai na faɗa under my association ƙarƙashin ƙungiyata. Na ce a duba cancanta a zaɓa. Wayannan duk sun yi mun gani ai, ko suna yi ma muna gani, muna jin jiki, muna dakuwa, muna shan kebul. Allah Alhaji. Ƙwarai da gaske. Gashi bai nuna a fuskanka ba. To ai manta, in kana yawan salatin manzo Allah me ba za ka samu ba. Sai ka ga riga fes ba ka da naira 2000. Yanzu ka san da ya haka na zo nan ko a ƙasa na taho? Amma Alhaji Allah. Saboda haka ana shan wahala. Mutanen Kano ku duba cancanta da ƙasa da jihar Kano ku zaɓa. Amma da suke kai gaskiya ku rabu da su. Su koma gidajensu su zauna. Alhaji mun gode Allah saka. Na gode ni ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum jama'a, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shirin namu na ra'ayi na podcast. Ku duba wannan labari a shafinanmu na TikTok, Instagram da YouTube, sannan ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tashar tamu ta Unify TV. Mun gode Allah saka da alheri, sai an ji mu kuma.